Babban abin farin ciki shine jarumi Abdul M Sharifi ya amsa gayyatar mu a cikin wannan shiri mai suna Bakon Habib. Sannan kuma ina muku albashiri a yanzu haka yana tare da mu. Jarumi Abdul Sharif, barka da zuwa. Assalamu alaikum. Barka ka da. Kafin mu nisa cikin shirin, me kake so a kawo maka? Idan akwai wani abu da nake so a kawo mun, ai gashi a gaba na an riga an kawo. Okay. To kafin fara shirin, za ka sha biyu ka domin mu ji ka faɗa wa masu kallo ya gani. Kada in cika sha da yawa in zo santiye ɗebe ni in kasa yin abin da ya kawo ni. Da farko Mallam Abdul Imshef, na tabbata da ni da masu kallo za su so su ji takaitaccen tarihinka. To alhamdulillahi an haife ni a garin Kaduna, a nan na yi tun daga Rauda, a nan na yi kindergarten takaice dai har na yi aure ina da mata huɗu da mata ɗaya da ƴaƴa huɗu, kuma ni asalin ɗan jihar Yobe. Masha Allah. Mallam Abdul, ya aka yi ka tsinta kanka a cikin masana'atar fina-finan Hausa? Ya samu usuli ne da kallon fina-finan Hausa. Fina-finan ƙetare? Ƙwarai. Wani ƙalubale ka fuskanta bayan shigowar ka masana'atar fina-finan Hausa? Ƙalubalen shi ne ni ba aktin na zo yi ba, gaskiyar magana na zo ne fara directing, ma'ana ba da umarni. Yanayi ya sauya, kasan gaban da Allah ya tsara, hakan bayan da za a iya canzawa. Ƙalubalen da ɗan yawa ma dai kaɗan daga ciki shi ne, duk lokacin da ni na samu magabatanmu na wannan lokacin na ce ina so in koyi directing, to na yi ƙarami. Ban samu mutum ɗaya da ya ƙarfa min gwiwa ba, sai dai kawai su dinga ce min Allah ta shiga mutane wuri, shekarunka nawa, irin haka. To wannan gaskiya shi ne babban ƙalubalen da na fuskanta. Kana da wata sana'a bayan sana'ar fim? Ina da wata sana'a, duk da dama ba sana'ar ma fim na fara ba, ai wasu sana'o'in na fara kafin na shiga sana'ar fim. Waye gwanin ka jarumi? Jarumi ga baki ɗaya Allu Arjun ne. Kana ɗaya daga cikin masoya fitaccen jarumi Allu Arjun, sannan kuma kwanaki mun ga wani bidiyo wanda kai wani action wanda ya haya finansa wanda masoyan ku suka haɗa bidiyo action ɗinka da action ɗinka da action ɗin shi na kai action ɗinka na fim ɗin jana mace da action ɗin shi na wani fim wanda action ɗin suka zo shiga ɗaya. Kenan hakan na nufin muna da Allu Arjun ɗin Najeriya in can sa da Allu Arjun ɗin Indiya? A'a, Allu Arjun na Indiya, Abdul M Sharif ɗin Najeriya. Wato wani abin da nake so in faɗi, ni fan ɗin Allu Arjun ne, amma wannan bidiyo ɗin da aka haɗa, wasu skills, wasu actions da ya yi da wanda na yi, ni na jani muje shekara biyar da yi, shi kuma shekara biyu da yin nashi. Amma kaga da yake an riga an san mafi yawan abubuwan mu 'yan Najeriya, zan ce muna yawan adopting, muna kwaikwayo ko ɗaukan abubuwan da suka yi. Na san ba da yanzu da na faɗi cewa ga shekarun ba, wanda ya kalla zai ɗauka cewa mun muka fara ba, ina nufin ya kwaikwaye mu ba. Ha, amma dai ina so in zama mai ƙirƙira, yawwa, ba wai kawai in ga an yi sannan mu dinga yi ba. Ni ma tunda yanayin yanzu masana'antar in ka duba akwai matasa da yawa, kuma ana ba mu dama sosai ba kamar baya ba, ina so in ga mutanen da suke wanda they are creative dai. To akwai wannan abin za ka ci gaban yana zuwa mana sosai. To wannan sauyi ka samu a da kafin ka fara fim, bayan kuma yanzu kafin ka fara fim? Rashin ƴanci ko ince ƙarancin ƴanci? To, na taso ne a anguwa da take da al'umma da yawa, geto ne, ko ina za ka tafi, na gada ma zan sa ɗan gajeren wandona da riga mai kakken hannu in tsalle nan buga nan. Amma bayan na fara filafilai, an ɗan fara sani na a wannan lokacin, raro ba ta iya yiwuwa ka yi ta yadda kake yi ba, dole za ka ga ɗan kwai takura ba zai yiwu ba, an samu canji na rayuwa.
Okay. To a cikin waders din nan ne ka fi so sanyi ko zafi? Kai ko aljannan ku jini ma aka ce da sanyi ba wai zai zafi zafi. Ina fi son sanyi. Haka ne gaskiya. Ruwa ko abinci? Dukan. Okay. Jana miji ko yaki a soyayya? Jana miji. Okay, mana Abdul, ina so mu yi wani wasa. A nan akwai waɗansu takardu guda uku. Ina so ka zaɓi ɗaya, huɗu wanda ka ɗauka akwai suna a ciki. Sannan kuma in ka ɗauka zan maka tambayoyi a kai. Check ne a ciki ko takarda ce dai kawai? A'a, ba check ba ne, sunaye ne. Bismillah. Yawa. Wa ka zaɓi mana? Umar M. Sharif. Umar M. Sharif. Okay. Shekaru Umar M. Sharif nawa? Hasan nan ba daman ƙarya sai dai akwai gaskiya. Shekarun Umar 34. A wani shekara Umar M. Sharif ka ga waka? Aƙalla zai kai shekara goma. Faɗa mana halayensa guda ɗaya wanda kyau wanda kake so. Ni abin da ya burge ni duk a cikin halayen Umar shine rashin ɗaukar abu serious. A serious ɗin shi na burge ka? Ƙwarai ma kuwa. To masu kallo, kun ji yadda muka kaya da Abdul M. Sharif yanzu kuma za mu ƙara ba shi dama ya sha. Habib ya kwafi faɗa mana yin dindi. Bismillah. Dai dama mutane sun san ni mutum ne mai son ɗan kazar-kazar da tsalle-tsalle. Idan ina yawan amfani da Habib yogurt yana ƙara mun kuzari a jikina. To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen hiranmu da Abdul M. Sharif. A madadin AMC nake cewa mu tara da ku a cikin shirin na gaba. Assalamu alaikum.